Rufa'i ba na cin haram ga ma ba sana ci abin ka ba ba wanda kai ba da kana ci abin duke mutane kai ba da zuwa na nemi kaya kai ba da kana duke mutane Rufa'i kai ba da kala ka siya kudi fa wanda aka siya miliyan tiriliyan ka ce siriliyan ka siya to ai da kudi na siya halaka na sa na siya ina ruwanka ba na cin haram in gaya maka ba na cin haram kai ne mai cin haram in gaya ma lauya ne ni nan da kake gani na ana neman ka wace ba ya rashin mutuncin ka na fi ka wallahi mai jojanar ne ni na soja kuma aiji ka shiga taitayin in ba haka ba nan daure ka wallahi burtai ya ce na faɗa maka na faɗa muku ba fara'u na ba duk burtai ne ya ce na faɗa wa aikin banza aikin wafi ta kake tsoron ka ake yi daman kawai kyale ka ake yi kaki ne a jikina na majo janar ne ni ba farar hula ba gaskiya ba wasa